Allah zai shigar da su wuta gaba ɗayan su sahala baki. Allah ka tsare mu. Sannan Abdullahi dan Umar Allah ya kare da a gare shi yake cewa naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawabi a Ka'aba lokacin da ya kalli Ka'aba sai ya ce ma adaye biki yace ya dadin ki yace kin dadada wa adaye buri yake kuma sannan kanshin ki ya dadada ma azumiki wallahi girman ki ya kai girma wa azamu hurmatiki kuma alfarmaki ta kai girma wallazi nafsu muhammadin biyadihi ina rantsuwa da wanda ran muhammadi ke hannunsa lahur matul mu'mini wato alfarmar mu'mini a azami inda lahi hurmatan minki ya fi ki alfarma a wajen Allah maluhu wa damuhu kai dukiyar sama da jininsa wa anta wa anna zunna bihi illa khairan ai wato abinda zamu zato ga mu'mini mi musu zakami masa wani zato sai alkhairi wannan ibnu maja shine rawaito kuma wannan hadisi ingantacce ne sannan wata rana Abdullahi dan Umar wato ya kalli dakin Ka'aba mun gane ko da ya kalli dakin Ka'aba sai ya ce ma azumiki yace ya girman ki wa azamu hurmatiki yace kuma alfarmaki ta yi girma wal mu'minu a azamu hurmatan inda Allahi minki sai ya ce amma mu'mini ya fi ki alfarma da daraja a gurin Allah yake Ka'aba Allah ka tsare mu ba ƙarshe ƴan uwa musulmi ba wai ka kashe mutane ba ba wai ka kashe ainihin kafirin amana ba ba wai ka kashe musulmi ba a'a mutun ya kashe kansa ma haramun ne a cikin musulunci mun gane ko domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qatala nafsahu bi hadidatin wanda ya dau wani karfe ya kashe kansa fa hadidatuhu to karshen karfansa fi yadihi ranar kiyama karfan yana hannunsa ya tawajja bi hafi fadanihi wanda zai ringa cakawa cikinsa ranar kiyama kaga mutuna ta cakawa cikinsa karfe to wanda ya kashe kansa ne in kaga mutun a rataye to shi ya rataye kansa ne mun gane ko saboda haka idan karfe ne ya kashe kansa da shi to ranar kiyama wato zai ringa cakawa kansa wannan karfan fi nar jahannama a cikin wutar jahannama kalidan mukallidan biha yana dawwamamme abin dawwamama a cikin ta abadan har abada inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa man qatala nafsahu bi summin wanda duk ya kashe kansa da guba ko biya biya ko shinkafar bera ko wani abu ce shi bari ya kashe kansa ma aka ce fa summuhu bi yadihi wannan gubar ranar kiyama za a bashi gubar da tafi wannan ya tahasahu zai ringa konkwadansa finnari finar jahannama a cikin wutar jahannama kalidan mukallidan biha abada yana dawwama abin dawwamarwa a cikin ta har abada wa man tarada min jabalin fa qatala nafsahu wanda ya hau dutse ya fado ko ya hau bene ya fado ko ya je gaban mota ko ya fada ta buge shi mun gane ko to fa huwa ya tarada finar jahannama to yadda ya gangaro din nan daga dutsen ya kashe kansa to haka zai ringa yana faduwa cikin jahannama kalidan mukallidan fiha abadan yana madawwami abin dawwamarwa a cikin ta har abada Allah ka tsare mu ya jama'a musulmi yanzu wannan bayanai duk da muka yi akan tauhidi da duk bayanai da muka yi akan cewa kisan kai ba kyau da duk bayanai da muka yi akan illar shirka ya jama'a tauhidi abun wasa ne a cikin kowace al'umma duk al'ummar da ta saki wa'azi na tauhidi ta halaka saboda haka malam Nuru Khalid billahi allazi la ilaha illa huwa zaman lafiyar makka zaman lafiyar madina tauhidi ne haka Najeriya ma in muna so mu zauna lafiya to mu dau tauhidi da muhimmanci mu ringa wa'azi mai kira zuwa ga tauhidi tauhidi shine ka yadda Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake a ainihin sunansa da ainihin sifarsa shi kadai yake a zatinsa shi kadai yake a cancanta sana a bauta masa shi kadai yake a yin halitta da tafiyar da halitta da rayarwa da kashewa da azuta da talautawa duk abin da ya shafi Allah to akwai wahadaniya ga Allah subhanahu wata'ala akwai kamala akwai cika akwai buwaya akwai daukaka ga Allah subhanahu wata'ala kuma ba abun wasa bane tauhidi shine wato mafi girman sako da Allah subhanahu wata'ala
ya turo kowanne annabi da kowanne manzo, sannan kuma kar mu manta tauhidi a dalilinsa ake karbar ayyuka na ibadu, a dalilinsa ainihin Ubangiji subhanahu wataala yake son mutum har ya zama waliyinsa, a dalilinsa ake samun yan uwantaka ta addini, a dalilinsa wato ainihin Allah yake karbar ayyuka na ibadu, a dalilin tauhidi ake shiga aljanna, a dalilin tauhidi ake samun haduwar kai akan gaskiya, a dalilin tauhidi zaman lafiya yake sauka a ƙasa, a dalilin tauhidi al'umma suke rayuwa a cikin basira, a dalilin tauhidi wato ainihin mutane suke sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora musu, don Ubangiji ya ce wa ma kalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yudimun inna Allaha huwa razzaqu dzul quwwatil matin. Saboda haka malam Nurul Kan da kake cewa an ce ai wa'azi na tauhidi, wai kuma a daina wa'azi akan hana kisan kai ƙarya kake, wallahi ba wanda ya taba yin wannan wa'azi. Yanzu ma gashi mun yi wa'azi akan illoli, har ma mun kasa kisan kai gida hudu, ko ba haka bane? Kisan kai amma na dan adam, akwai kisan kai kuma wanda yake na wanda ba musulmi ba, kafirin amana, akwai kisan kai na musulmi, akwai kisan kai kuma mutum ya kashe kansa. Allah ka tsare mu. Saboda haka waɗannan mutane masu kashe-kashe, masu ainihin barna, masu cin dukiyar jama'a, kun ga sun koma jahiliya ne. Abinda zai gyara su shine kira zuwa ga tauhidi, su tuna Ubangijinsu, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su koma ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. A ƙarshe yana cewa qul ya ayyuhallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Dan haka duk wanda yake cikin wata barna, Allah ya ba mu ikon gyarawa.